Aku mai bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Zuwa na yi mu tattauna saboda so nake yi mu fuskanci juna, don na ga yan kasa ta musamman yankina an nema na abun da ake kira yankan kauna. Ba ganin darajar mawaki, na san wasu yin sun gan mu sai su yi doki, amma da ciwo kaga wasu sun gan mu su yi saki. Takaici ya sani zan cika baki, kasar nan abubuwa da yawan su sai da mawaki. Inda za ka yi tambaya yana da amsa. Abu na farko kun san mawaki ne jigon siyasa, domin ana cin zabe da gudunmawarsa. Sannan mawaki shine jagoran nishadi, da kalamanmu ne masoya suke hira a kadi. Muke tada masoyan idan za su faɗi, su wari kalma a wakan da take musu dadi. Mawaka na gyara soyayya in har dai za ku faɗi. Ba bikin aure ka ji ba mu, idan an yi lalle amaryan za ta damu. Ko ba mu zo gurin ba ana sa wakar mu, ashe a bangaren aure ma da gudunmawar mu. Akwai mawaka na isar da sako, wayanda sukan taimaka gurin dakatar da sabo. Amma maimakon mu cancanci yabo, me yasa ne kuke kyamatar mu kamar kun ga tabo? Ko da yake laifin mu ne dan mun kasa haɗe kanmu. Masana'antar mu duka muna yakar junan mu, hasada da kin juna kullum ya hana ci gaban mu. Abun takeici muna yi wa junan mu sammu, in ka samu baka kaunar dan uwanka ya samu. Har ta kai masoyan mu suna gane gabar mu, sai yanzu na gane mu ne muke ja a zage mu. Dan Allah mu haɗe duka zafin kanmu, mu haɗa karfi da karfe don mu ceci abincin mu. Muna raba kanmu a maimako, mu haɗe kawunan mu yi wa juna taimako. In ka faɗi gaskiya ce ka yi hauka, mawakan arewa duka idan ka dauka babu mawaki ɗaya da ya taɓa rainan mawaka. In ka raina ka fito ka fada yana cikiyarka, hip hop kake ko nanaye yana jiranka. Mu duba mana mu ga ya kudu suke yi, in sun girma kokarin su reno suke yi. Gashi nan kullun ci gaba suke yi, abun takeici mu komai zamu yi ba ma na yayi. Sun mana nisa ni fada nake yi, babu magana rayi kara batun kishi nake yi. Ita gaskiya idan za a yi rufe ido ake yi. Ina ma a ce batun da zan yi yanzu za a ji shi, ina ma a ce masu kudin musu masu saki shi. In mawaki ya taso da kokari su tallafe shi, da irin wannan taimakon ne yan kudu suka tashi. Kaɗan ne suke iya jarrabawa, wasu ma idan za su yi ba sa yi wa yan arewa. Sun fi gane su tallafi yan kudu, sun bar nasu cikin tabo suna kai wasu tudu. Abun tambaya nan shine wakan ne ba mu iya ba, ko kuma kishin mu ne ba za a yi ba. Ba zancen kabilanci ake ba, batuwa ke na haɗa kan arewa ta ci gaba. Aku mai bakin magana a yau, mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana. Wai to wai ina zuwa wai shi ga ne jawabi akan kuli yau masu kuli na gogare mu kurin ka mana kuli ne mai na kamar ya fara dariya kuma kai shi kenan ka wuce ko ba ka wuce ba kai ga tsin sigan ka ba yau a matsayina na producer wannan wakar muna kira ga marasa kishin arewa da su haɗe kansu. Masu karago ya mana kuli wannan shine karo na farko da na dawo gida. Ina gaya muku ne, ina gaya muku kuma ina gaya muku a kiyaye, ina gaya muku. Bare ku ga mai dauka. To wannan shine wanda yake dauka. Gashi nan dalilin da yasa ba a wancan episode ba. Yawa broda kenan. ga mu dalilin da yasa ba saki wancan ba dai. Okay, dalilin da yasa ba saki wancan bidiyon ba, broda na ne muka yi accident wallahi, so Allah ne ya kwasa a yaji ciwo. Ba alhamdulillah yanzu ya warware, shine muka samu damar saka kuma kaga ga tun yanzu aka fara ba. yanzu aka fara mun kawo ƙarshen season 1 yanzu za mu shigar da sai mun je episode 166. Kanda bari yin bayani. Mun kawo ƙarshen season 1 yanzu, za mu shiga season 2 kuma da yadda Allah. Ina fatan ku kasance cikin shiri kasancewa a season 2 zai zo muku wani sabo kamar yadda aku mai bakin magana season 1 ya zo sabo. Da yaddan Allah za mu kawo season 2, za ku wani unique sabon abu katama. Ba kun damu wai sai na sanja kaya, an ƙi a sanja din abuwa ina buge bakin ai shi ne an ƙi a sanja din kamar dai kullum ina gaya muku industry mu wallahi ina nan. Ka zo da maganganu wayannan kayan costume ne ba wai kaya bane na kwalliya, na faɗakarwa ne don ku sani.